mijin bahaushiya, a sai ma gado, a sai ma katifa, a sai ma kayan ɗaki, kayan kicin, ka ba da sadaki ranar ɗaurin aure, a kawo ta da gara, kwaɗi kai da yan uwanka ku cinye. Sannan ɗan gata, na ce sannan ɗan gata. أنا عاكا ملانين دولقات كان هايقا دمينين هدد إسينين هايقا ثمينين هرتي أني وحان حكينين أنا سانو سعدو واربا أنا سان واربا أنا سيجينو واربا أنا داوع. a garin kwana biyu karka ji ni shiru fa na koma gidan kanwata ne tunda ta aure ka san na gaya maka ta aure wani mahaukacin mai kuɗi baya jin garin nan kwata kwata. Alhaji kullun sai mun ci indomi da kwai shayi mai madara, ka duba duk tsadar shuga din nan da ake a Najeriya, buhu 10 aka sauke a gidanta. Tun karnukan gidan suna bina da gudu suna mun haushi, yanzu har mun saba da su. Wallahi Allah Alhaji da talaucin gari ya firgita ni ba gwandan jiyan ci arzikin gidan kanwata ba. Allah duk mai haushi na ya rafi kafe mai hasada a gare na abin da kamun shi ba kai mai. An ka ba shi abin da ka bani ina roƙon ka kanin kamai, je ta yashi da murna na yi mai fatan alkhairi. Allah ya kare ka. Alakar gaskiya ita ke samara ya zuciya, kyakkyawan zato shi kaɗai yakan canza duniya.